Fahad, ka san me nake so da kai? Ka tattara tawagan nan kawai ku tafi. Ka banni ni in ci gaba da neman wannan hatimin na same shi sai in tafi. Oh, saboda kana da wata mummunan manufa akan wannan hatimin ko? Wato na fahimci akwai abin da ake boye min a nan gidan ba a so in sani. Billahi lazi Alhaji ba abin da aka boye maka. Kowa ya saki rantsuwa. Ita fa rantsuwa sai an kai magariyar tikewa ake yin ta daga fara zance sai ki rantse. Ni dai na san su al'amin tafiya su kai ko? Baba in kika mutu ban san yadda zan yi da rayuwata ba wallahi. Wannan wahala ma ta ishe ni. Mariya duk ke kika janyo wannan bala'i. Ina jin ka, faɗi ina jin ka. Zaka iya bani miliyan 10 akan hatimin Alhaji Galadima. What? Kina nufin an gano inda hatimin nan yake? Yana can a wani ƙauye. Yanzu haka Al'amin da Fahad suna can, kuma ina tabbatar maka da cewar Fahad ne zai mallake shi. Addu'o'in nan da kake na menene? A'a, addu'a nake dan hatimin ya bullo. Addu'a kuma riga a tuɓe? To ai ranka ya daɗe ko a aikin hajji zaka ga mutum ya tuɓe daga shi. To ai wannan hirami yake yafawa ko? To ai gani na fari singlet ce a jikina a madadin hirama. Cikin aikin garzafin ne ma ba samu wani.